shirin yan bauchi ne, shiri yan bauchi ne, tsari don kyautata rayuwa, kyautata rayuwa, don kyautata rayuwa, maduban rayuwa, maduban rayuwa. Shirin Mabhas Production don kyautata rayuwa, don kyautata rayuwa, don kyautata rayuwa. Umar Hafiz, kin fito kin zauna kin yi tagumi ni na ɗauka kina ciki na kwance shine na zaga ta wancan kofa? Da Allah ki haƙuri. Kin san sha'anin rayuwa haka take. Allah da ya karɓe ta ya fi mu son ta. Ki haƙuri don Allah. Ai wannan rasuwar yarinya ne ya ɗaga min hankali ya bin mamaki. Ni gashi tun da na zo ma ban ga baban su Hafiz ba. Bari mu masa ta'aziyya. Ban kawai wannan jarabawa kan jarabawa ke da maman su Allah. Kin ga tun da aka zo aka faɗi rasuwan nan muka tashi baban su Hafiz ya je asibiti an ce ta fito jarabawa daga makaranta ta faɗi an je ashe da aka je ma aka je aka samu kawai rai yayi hannu. Ikon Allah. To tun da aka dawo da ita je aka zo kwanan keso ma ta yi wallahi. Wallahi in gaya miki an yi zana idan ta an kai ta makabarta suna dawowa kawai in gaya miki baban su Hafiz ya faɗi jini ya hau shi ma bibinsa ta tashi aka kai shi asibiti. Yanzu haka wallahi yana kwance a asibiti shi ma to ni na je ma na duba shi ɗazu da safe sai yake ce min na dawo saboda karban gaisuwa masu zuwa gaisuwa ba ni ba shi ba waje ni ba na cikin gida abin ba zai yi ba shine na ce to shikenan na da amma da ina ganin insha Allah jikin da ya da sauki yanda na same shi Allah dan na ga zuwa yamma ma da sallame shi Allah ya bashi lafiya amin ya Allah bashi lafiya ya zai haka ne ya'yan yana kallon su guda biyu ganin ban sha'awa gaskiya na tausaya wa Hafiz ma wannan wajen wallahi na tausaya masa matuƙa su tafi tare gwanin ban sha'awa suna tafiya suna taɗin su hirar su na zumunta Allah ya gafarta mata Allah ya yi waƙoƙinta Allah ya mata uzuri ki yi haƙuri kada yanzu ta samu labarin rasuwar ne ki yi haƙuri haka Allah ya ga dama cuta ba na tashi ba cuta lokaci guda ki yi haƙuri addu'a lafiya ki haƙuri ki taya ta addu'a shine soyayya da ke tsakanin ku da ita yanzu lokacin da muka zo na a majalisa yaran suka tafi makaranta ba rayuwa kenan addu'a da ka mata malam kan ba kuka za ka yi ba kuka ne kamar lamarin mutuwa tana kan kowa hakuri za a yi rayuwa annan rayuwa kai ba dai shi sa ma fa an wai ka ce ba za ka biya mutane dan suna jin haushin ka wallahi gaba ki daya na banza ne wata dan ba kowa rayuwa gaba ɗaya ma duniyar kwana nawa ce wallahi tallahi addu'a da ka mata malam kan Allah ya rahamshe ta ka ba naka ba yanzu addu'a take Allah ya rahamshe ta Allah ya rahamshe ta Allah ya ji kanta rayuwar kenan ba rayuwar gaskiya yanayin duniya haka abubuwa suke gudana da yadda mutane kafin mu zo duniyar nawa suka zo kafin mu gaskiya an yi dubbai ramin gaskiya wani ma bai san da mu ba sai kuma yanzu Allah ya yi mun zo to kuma ba jima ba dade wata rana zai zama wasu kan mu ba ma nan a gidan duniya to wannan yana da kyau ya zama mana kaman wani wa'azi rika ganewa shi hikiman da yasa Allah ya halicci rayuwa da mutuwa shine ya gwada ya ga waye ne zai kyautata aiki yau kana tare da wannan ya tafi gobe wannan ya tafi inda muke jin tarihin kakanninmu da iyaye sun mutu haka za waye gari duk su gama mutu har sai ya zama babu kowa a doron ƙasa kullu man alaiha fan duk wanda yake doron ƙasa zai wuce ne wata rana zai waye gari babu kowa gaskiya ne wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram sai kawai Allah ta'ala shine zai wanzu ba kowa ba komai
komai za a kekece ƙasa, a kece duwatsun nan, a kece halittu, komai mu zama babu kowa ba ko. To a wannan lokacin ne kuma Allah zai gwada ikonsa sai ya tashi mutane sai ya biya su sakamakon abin da suka aikata a duniya. To tunda an halice mu ne mu zo mu yi gwaji, nan mun yada zango ne a duniya. Akwai buƙatar yau wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu, akwai buƙatar mu ɗauki darasi. Gaskiya. Akwai buƙatar mu ɗauki darasi. Yanzu zamani ta lalace. Tarbiyya ya taɓarɓare. Muna zaune kaga 'ya'yanmu na tafiya suna tabarruji 'ya'yanmu mata. Ka kalla yanda za ka ga haka abin nan ƙanwarka ce kaga tana abu na rashin tarbiyya. Kaga samari na shaye-shaye. Ina za mu sa kanmu da irin wannan? Ga mutuwa kullum Ya mutuwan nan kuma ƙaruwa take kullum ba. ai kana zo na aji wani abu da ma ba ta sauka ko sai ya ji. Kaga muhimmin abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu mai da hankali a kan shi shine maganar gyaran tarbiyyar nan yana da muhimmanci. Yanzu ga zaɓe nan na karatowa, ka ga yadda ake ba yaran mu kayan shaye-shaye suna shaye-shaye. Wallahi ka ga yaro Yanzu rayuwa ya zama ba bakin komai barin ɗan adam ya zama ba. Kuma to kisa ko ka mutu ko a kashe ka wata rana za ka mutu. dole za a Maimakon mutum ya shagala da cewa me zai faru da shi abin nan ya yi kyakkyawan ƙarshe. Amma sai mu shagala. Ya kawo da san bulwa. Wa da badalla. Allah ya kara mu da assalamu alaikum. Badalla. Alhamdulillah. Ya sanu mala. Yanayin ya zama sai a hankali. Akwai buƙatar duka mu sa ido akan tarbiyyar ƙannan mu. sosai wannan haƙƙi ne akan mu. To, me salati? Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق آمين. الخاتم لما سبق آمين. الله ما ترى الله يجزاكم هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره اللزيم. Gida wata nan ba da Ki haƙuri ne. Ya haƙuri haka rayuwar take. Dama ai Allah ya riga da ya faɗa a cikin Alƙur'ani kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan rai za ta zo ta ƙarshe. Kowa yana jiran lokaci ne. Kowa na jiran ranar da zai tsakanin. Kuma ita kama alhamdulillah an mata shaida mai kyau. Mu dawwana ainihi alkirki ce. Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sa da cewa mu ayyuka ta sanata. Abin da shi kamar da wani inganci karanta mata salatin annabi ne. So insha Allah bari mu wuce sai mu dawo wannan kuma asar Allah hidima asar Allah ya bada hakuri Allah ba da hakuri Allah ya bada lafiya. Allah. Subhanallah, wayan mudawwana a kashe? Kullum ita wayanta a kashe? Subhanallah. Bari dai in sanar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sannu baba. Yawwa sannu. Sannu baba. Wala. Ya gajiya. Lafiya Ya alhamdulillah. kokari. Gode Allah. Ya ayyuka. Alhamdulillah. Kai alhamdulillah. Kai ne tafi a wannan Sannu nan baba. haka. Su baba ai mu ne. Masha Allah. Sannu baba. Yawwa.
Baba na yi ta kiran madawwana ne ban je ta a waya ba sai na ce bari in sallah ba da ku. Da ita ko tana ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ban gane ba, me yake faruwa? Amma baka gari ne? Ba na nan. Mun je musabaka garin Toro na Bauchi State gaba ɗaya mun yi musabakan Alkur'ani mai girma a can. A yanzu ne na dawo, me yake faruwa? Ai malam Mudawwana yau kwana 8 kenan da Allah ya karbe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mudawwana inna lillahi la hawla wa la quwwata fi sha'atillah la ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla. Baba Mudawwana fa la hawla inna lillahi. Mutuwa kuma fa aka ce fa. Mutuwa fa aka ce fa. Me haka? Dukkanin mai rufin mai zai ɗanɗana mutuwa fa. So saboda haka wannan al'amari ai wanda ya fi mu sonta ya karbi abarsa. Ya za mu yi? Dukkanin mai zai ɗanɗana mutuwa. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. Saboda haka mu ma da muka haife ta ai ba san mu bane, amma mutuwa hanya ce ta kowa. Ka gani? Kusan hakuri zaka yi ba kuka zaka yi ta yi ba. Ko kuke gaya wa mutane abinda Allah ya ce, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kuma ai ya kamata a ce a ganshi aikace da maki iyayenta. Hakuri muka dauka, kai ma hakuri zaka dauka. Haka hanyar take. Kuma na ji daɗi irin yadda ka nuna min ƙauna, nuna ma ta ƙauna wacce nake da ta ƙwalli ɗaya a gidan duniya matsayin ya mace. Gashi Allah ya karɓe ta kuma kana son ta, amma kuma Allah bai hukunta mata ka bace. Saboda ka wannan ƙauna da ka nuna min insha Allah ai muna tare, kuma na ɗauke ka ɗa, ina alfahari da kai. Saboda haka ka yi haƙuri, kaga kana son ka sani kuka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wayyo Allah. Mudawwana. Mudawwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ayyuhallazina amanu la taqnatu min rahmatillah. إن الله يغفر الذنوب جميعا. يا الله. Allah kai ne ka ce kar mu yanke tsammani daga rahamanka. Ya Allah, na so a ce na aure Mudawwana mun samu zuriya da yawa tare da ita. Ya Allah, ya Allah ka canja min da wanda ta fi ta. Ya Allah, na so a ce na samu mun yi aure da Mudawwana. Kowane matashi yana so a ce ya yi aure. Allah ka canja min da wata saliha, saliha ya Allah. Ya Allah.
Umma, lafiya na kan zauna kina ta tunanin kuɗin. Wallahi sai idan mutum ya shiru babu nazarin da ba zai yi wallahi al'amarin adon nan yake ta damu na tun da shi ne yake ta nazari akai. Wallahi gashi nan har yanzu wancan ya tafi wannan kuma ya samu yayi auren sa har yanzu kuma ba a samu takamaiman wanda ya zo yake ce gashi ba to shine abin tun nake ta nazari akan shi wallahi na rasa inda zan bullo wa lamarin din ke ma gashi nan kin dawo kun tare kun zo kun zama wa biyu mun kan mu kusan ɗaya da kuɗin a gida din har yanzu Kenan ba kina ta addu'a ba, amma ina da Allah zai kawo mafita. Kin zauna kina ta tunani, ai yake ƙara maka firiji. amma yanzu ai tunani ya zama dole mutumin da yake da yan mata guda biyu a gaban shi har yanzu ba a kama ta kabin dole ne in ba kowa ina so in ganta a ɗaki ta tana zaune kamar yadda ni nake zaune a ɗakin mahaifinku ka mi lafiyar nan Allah dai kawo Ni lafiya har yanzu a fito. to gashi nan dai shi din ma dai kwana biyu ina ta ganin sa haka ina ganin da kamar al'amarin haliyan ne ya dame shi duk da cewa ana yanayi ga rashin kuɗi ga zaman banki ga wajen aiki to ina ganin duk abubuwan ne ya dame shi Salamu za a yi kun fito ne an dama a shi gaba ɗaya wata a kawo wuta ba kawai na duba yana zan. Yanzu ya za a yi wallahi malam kaliwa ya ga wani ikon Allah kuma mun zo nan gaba ɗaya yara ɗan area nan da ba da di wahala ka zo nan ka rasa yaro a ga yanzu kuma mun zo tun a gaba kuma yanzu ka san me zai faru na tuna da ina da numbanta muna communicating kaga wurin yi kokari yanzu in kira ta Allah a shine kai abin da zai faru gaskiya ne gaskiya ba da yi mu zo kuma mu tsira ba gaskiya ai wallahi ba karamin daɗi nake ji ka ji wani ikon Allah kuma Eh. akwai wayan a gashe to ikon Allah a kashe kuma to yanzu ya yi kenan ka san me zai faru sai ka faɗa buga sallama kawai za mu yi a gida kawai ina shiga ga abin da alakali yau kenan ai ai wannan gidan suna kana ai ko baban ne ma ya fito ina ga insha Allah ba mu dai ba isa Ana ta buga kofa. kwanciyar hankali to Khadija ana ta sallama ki je ki duba ki gani ko wani ne To kuma kuma kin malam ne suka zo su Allah ya sa su suka zo daukan karatu masu ɗan Allah ya sa Allah ya sa abubuwan sai a bakin malam ne a ga suka zo su ko asamin dan samu dan zakka Allah ya sa sani bi suka dan wayoyin shi wallahi Allah ya sa ka amin ya rabbi abubuwan. sannu malama a biya alhamdulillah Ina wuni? Ina gajiya. Sannu su. sannu ko malama sannu ya kokari Alhamdulillah. summa Lafiya su kare. kuma a gidan kike ne Wallahi a gidan nake. oke Allah sai ban taba kallon ki ba kuma masha Allah da Allah Aliya tana gida Tana ne? to alhamdulillah da Allah ki dan taimaka ki dan yi mana magana da ita To. sai mata da Allah Hafiz ne yake dan mata magana a kofar gida To. nagode yawa To insha Allah. yawa Allah ki dan taimaka masha Allah ki abokina ya ga wata halitta a gidan kun Allah amma fa ka san mene Aliya takan yawan wani sa'in da ga har gidanmu sukan je da sauransu haka ban taɓa kallon wannan yarinya ai ba ta cika fitowa bane makaranta bane kanwata ce abun ya ban mamaki ni ka Kanwata ce. duk wani abu nan da muke da ita wallahi ban san tana ma da kanwa Umma. haba Wata aliya. Ana neman ki a waje. Ni kuma? Ina lillahi kuma ki so ana jira ki je ki shirya Allah dai kawo miki da wanki hanzarta ki je ki Waye ne? shirya ku zo me ruwanki da waye ne ki je ki shirya ki gani mutum mana zai zo wai ka zama da kin dai ki je waye Hafiz. ki je ki duba ki ga kowa kika sani ko Allah ya kawo miki rabonki hanzarta ki je hanzarta ki je ki insha Allah san me ta Ya. Ya. Ina wuni. Ina gajiya. Ina gajiya. Ina wuni ya. Ina gajiya. Lafiya kallo. Da mun kai tana ta ce mun kai na rasa ma waye sai da na fito na ta kiran wayan ki na ji a kake wallahi ba wuta kasancin da aka shiga wannan al'amari ya zama na ba wuta shi yasa amma dan da sanan mana dama dai mun zo haka kadan dawo da kana da mungun dawowa yau insha Allah wannan dai
already kin san shi abokin mu ne da sauransu haka. Mun zo miki dai na musamman yau. Labarin Chakis ne ya zo? Ya dawo ne? Wani abin nan. Ba maganan wani Chakis. Kin gane ko? Yanzu abu mafi sauki kana da damuwa. Mun zo bayani ne na musamman. Shi gaskiya abokina ne. Kai yana faɗa da Allah. Ha! Kuma na shiru. To shikenan. Ina ji malama Aliya? Shi abokina Khalifa. Ya same ni tun kwanaki gashi shi fa tunda yanzu Chakis yayi nisan zango kuma an dan neme shi kin ga shiru. Wallahi. So kuma dama ce gaskiya shi tun kwanaki iya jin sanki a ran shi har ga Allah. Maganar gaskiya ce iya sanki. Dan haka kuma dama abokin shi ne a cike gabare iya fitowa yace yana son ki. Yanzu tunda abokin shi ya tafi kuma dai insha Allah muka ga bara mu zauna ana ta wani yarinta a al'amari ba. Da mu zo ne a yi magana a fahimci juna. Insha Allah Khalifa yana da sana'an shi wanda zai iya rike ki kulawa daidai gurgurdo ilmantarwa da dai sauransu wanda duk wani quality da ake bukata a jikin namiji Khalifa yana da shi tare muka taso insha Allah ba ki da wani matsala in dai kuka fahimci juna insha Allah tun da ya gaya min al'amarin nan na ji daɗin al'amarin na ce da baran yi ƙasa a gwiwa ba zan zo fahimtar da ku kowa fahimci me ya kamata yi zama haka din nan ba wani amfani yake da shi ba yi kokari a ga an yi abin da ya kamata sai kuma mu roki Allah ya sanya albarka a cikin al'amarin amin shine kawai abin da ya kamata Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi yanzu ina ga kaman dai ina ga ba matsala to Allah ya wuce mana gaba Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi dan jira ka anan ina kofar gida ina dan nan kan kwana ka zo yanzu to sai an jima kike ran malama Aliya ina wuni ina gajiya ya kwana biyu to kuma ka yi shiru me za ka ce kuma ga abin da ya haifi sai faɗa kuma ta ya ka duka ka zo ka yi shiru don Allah ka yi magana to kuma ka yi shiru shi kenan dai tun da ya gaya miki ko a to ai waka a bakin mai shi ya fi daɗi wara in ji daga bakin ka in ma aure muka ai da kai da mu zauna kuma da kai da muna soyayya nan ba da shi ba haka ne kuma ka yi shiru a cikin maganganun sa daga ya faɗi komai ai wani irin ya faɗi komai da Allah ka yi shi kenan yanzu ko wani abu ne ma shi zai zo yana mana magana dai kawai tun da ya faɗa miki komai kawai dama ina son ki ne